Salamu alaikum jama'a da fatan kowa yana nan lafiya. Muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabo. Ni kuma ni ne dai naku kamar yadda kuka sani sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim. A'a, haba. Ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare. To ai ko yau da mutunci na nazo cikakken mutunci ma kuwa saboda yau nazo na gabatar muku da Nurul Islam Academy Bunza. Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake? Wani wasa da gaske nake da gaske ma kuwa yau muna tare da Nurul Islam Academy Bunza. To yanzu na ji magana. To da farko dai muna sanar ma iyayen yara da malam umma gabaki ɗaya cewa wannan shahararriyar makarantar mai suna Nurul Islam Academy da ke garin Bunza ta fara sayar da form na 2025 zuwa 2026 domin ɗaukar sababbin ɗalibai waɗanda suka fito daga garuruwa daban-daban da ma waɗanda suke cikin garin Bunza. To alhamdulillah. Makarantar tana bayar da ilimi mai nagarta a matakai daban-daban tun daga nursery, primary kai har ma da secondary school. Makarantar tana koyar da darussa daban-daban kamar su turanci, lissafi, kimiyya, fasaha, kere-kere. Allah ya maka albarka. Ka ji magana gaskiya. Tana koyar da Hausa, biology, physics, chemistry, tarihi, Islamic studies da dai sauransu. Shikenan. Allah mun gode maka. Sannan bangaren ilimin addinin musulunci kuma wannan makarantar ana yin haddan alkur'ani mai girma. Domin shi alkur'ani mai girma kuke gani haske ne, waraka ne. Sosai ma kuwa don haka ina mai tabbatar muku da insha Allahu in dai yaran ku suna cikin wannan makaranta to za su san alkur'ani mai girma kuma za su haddace shi da yardar ubangiji. Insha Allah in Allah ya yarda. Sannan ba iya karatun alkur'ani kaɗai ba ana yin hadisi, fikihu, tauhid da huruf da kuma sira. Sannan kuma ana yin duk sauran wani darasa na addini. Nurul Islam Academy Bunza ita ce mafi dacewa ga yaranku domin karantar da su ilimi ingantacce. Ni ma abin da nake tunani kenan. Yaranku za su samu ingantaccen ilimi na zamani kuma a cikin tsarin zamani, kula da tarbiyya da kuma kyawawan halaye. Shine daidai wannan. Yaranku za su samu kyakkyawan halaye na addini da na zamani da kuma tabbatar da cewa kowane yaro ya samu dama da kulawa ta musamman. Wannan haka yake. Muna maraba da zuwan yara da suka fito daga kowane gari ne a faɗin wannan ƙasar. Ƙwarai kuwa. Da kuma iyaye masu hangen nesa masu son ganin yara sun samu ingantaccen ilimi mai nagarta da tarbiyya. Ni ma abin da nake tunani kenan. Yara za su samu ilimi mai nagarta da tarbiyya a cikin aminci da kwanciyar hankali insha Allahu a wannan makarantar tamu mai suna Nurul Islam Academy Bunza. Har ga Allah na san da wannan. To in dai har ka san da wannan baba dan Audu ba kai kaɗai ba ma yau ya kamata a ce kowa ma ya san da wannan ko ba gaskiya ba. Gaskiyanka. Domin neman ƙarin bayani game da wannan makaranta domin kuma sa yaran ku a cikin wannan makaranta to wayannan sune nambobin wayan da za ku tuntuba. Kwarai kuwa. Ku ziyarci harabar makarantar da ke low cost area bayan Amar Plaza Bunza Kebbi State. To yanzu na gane manufarka. Da haka ina mai ƙara gaya muku dai kada ku yadda ku bari a barku a baya ba ku labari domin samun ingantaccen karatun yaran ku yi kokari ku sa su a wannan makaranta. Ni ma abin da nake tunani kenan. Da haka dai Nurul Islam Academy Shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwarai kuwa Nurul Islam Academy Bunza Shi ne zaɓin. to daga ƙarshe dai shugaban makarantar Malam Bukari Musa Bunza yana yi ma kowa fatan alkhairi.